Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da shigere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala fi ko kan nabi ne ta kana gande ta ka ko yo kan adami ta ka an birin da aika siwai irko no bai haikan te ka bisa dai kan gote dai kan manti dati mata na ga ciya da sujin da halla sai dumante kasin da mi asin da hirri am tabbatar da yau gadi wa kan baɗi wa kulu di wakil kwene san ba suji ta kare kul maganta sai su zo da haddasa ma tabbata wundo wariga da sahaba da wari kan na sahaba ke banda ganin da bari diyan kalkayando irka ya sigir su bananta tarifai wandunka sigira zango waran kicin dihin zanta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a kisa gore wikin dihin zanta tabbat sai Abubakar Siddiq an ngari ka tare amma mu ngari ni ki koi idu firiji ilko subhanahu wa ta'ala Allah biyan firu ngari ni kamara kazalika idu mu borbo kai yake ka kai in ce bari fatta dinara tabbat borbo su ne yake ka dinara katun ma sabit bin Qais da Amr bin al-Asi da Khalid ibn al-Walid wangari bambate wangari cima mai kayan fatta ikramata bin Aba Jahal agoya wangari bi ne kayan kai koi mai yekka koi ni hakika ibo idu ma na shahida tarai na rumi wadda ya mono in gallude yan fi katun ma na najid labura ya mono du man ke labura haifo kaliwe ko kun dikka sham labura nan kai labo feri ya mono kali ko kun ku falastin labura nan kan ko ku banda ma na ruman kai itangande mu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu irni agon mo sokon matkai kida za annabi alaihi salatu wassalam non dinyanan ka Abubakar Siddiq gamu gode gazano gamu gode ge banda atin wari ke kentewa yari muna sallake ne kuma matka Abubakar Siddiq dunya kuna bindo gaba dai Abubakar Siddiq sin dunya murada koyi ne wani sai Abubakar Siddiq gamu gode gazano kara ku ka to Abubakar Siddiq sai ka Abubakar Siddiq a furma latira to insha Allah kuna bore mi gana na kai gidi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu fatka furin da zan alada in ne mun kan wangare ni koyi man kaka Abubakar Siddiq ga amma ba Abubakar Siddiq abarkatun malai koyi wali bai da hakika adin gubo ya da muna matu buyanci wani sai Abubakar Siddiq agogul je ga alkawari to nan di wokayen gwabon fakadalika dokan ya annabi alaihi salatu wassalam sun sahabai ce halakan Imam Bukhari da Muslim yufillu ko Jabir ibn Abdullah ga radiyallahu anhu hakika annabi alaihi salatu wassalam an alkawli sambu sahabu fosi kan wasu kan baharaini a wani gani maka aidin no ya kine gin no yawo sahaba ni tima na Jabir ibn Abdullah to lokacin kan gani ma kai ka gani ma mu man ka kadai lokacin kan baharaini bore irida ifatan islam trera hakika sahabai ko kiwongu to gani ma dinka ikanda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu haikan sahaba ba da ne Jabir bin Abdullah ngo ba da ne alkawlo ga Abubakar Siddiq an Jabir ki ane Jabir ki ni fongo alkawlo kan annabi alaihi salatu wassalam sun ci hakika alkawlo ne ya ane Abubakar Siddiq ni ngono no yembe fo kan ko gal no rofiti in ko ga zikafel kuna kalin ko gar haikan kutum mana zambar zangugula sabe ka Abubakar Siddiq ni ngono dinar zambar zangugula dirham zambar zangugula sabe ka Abubakar Siddiq da nisi katum mana haikai kan ngono mana annabi alaihi salatu wassalam ko roka sun nisi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu borno kan gun fundo yi tiganda gun halmanci maso an go kenan sahabe gamara hal borfo bai kene he annabi khalifa lokacin kan alburani he annabi khalifa matkan Maimun bin Mahrar ya fi landa Abubakar Siddiq al-Barati
son ne ce annabi khalifa jama'a kun ga mana ne ce khalifa annabi jin ay ma nan ge hinne te mana annabi khalifa ani mu fundo kenan da hakika annabi khalifa mon na'am hay kan abu na'im kasrai gokoy abdurrahman al-asbahaniya ani han fura abubakar siddiq radiyallahu anhu abu mimmarubun lokacin ka abu mimmarubun kai kala ali izkena kan si al-hasan wal min ali izbiru kan ta al-hasan ibn ali ibn abi talib ko kiyasin ti kidra wani biro agwani sanni hadda kidra kala ka abubakar siddiq radiyallahu anhu ani hedin abubakar siddiq zumbai sai babu mimmarubun zumbai babu mimmarubun hakika lokacin kan hasan na sannoci abun mazan ka kai kan sisi ko wantanni man shi dotti jino sun fa me ni fo kan gado hay no kan zaka dan dondon Allah to da ka sannoci ababakar siddiq ce ababakar siddiq ne ko ce wallahi ne shi ababakar siddiq zumbu min marogon aka gorganda an ko ce an sama gishin gandara ababakar siddiq goje hen kan ga ka san da mai musu lokacin ka ali ibn abi talib ali hasan henon asan sunnun na na babakar henon di hayan na ali da kare tunan di amila hala da ga haifono kan ababakar ma mun fundura kan duru lokacin ali ibn abi talib ali ababakar siddiq ta hakika sanno kan ko tawaki wallahi da ka sanin dai mun ta halbur ko kunno ya madda ai okay amma fune da sanno ne mun fune do wani mandira ba kuma na ya madda wani ababakar siddiq ne ali ibn abi talib ta hakika ne tim lalle ai man tuma wani man ne mun fa kutu mo ci dara ko kyakin dina ci ababu no minbaro na'am abubakar siddiq radiyallahu anhu hakika in gore wani ran gidi matka furin zanga rada kallon ko kunuku matka abubakar siddiq an dinyanan da irin mutunya matka ko subhanahu wa ta'ala ne ko sambu kan fundi kulu kalam bunyata ba amumi nono warwar kan tinditmandiyan ya dano ga luban da kawai hay ko ba skriya a bukidi kinyana matkanyo a bukidi ka skriya na wa kulkan bo lokuto to isigor ko dugundi kene kenin ko solaka fundi masulka gida ako konare gituko ine masulka don loge bene ganda dai na kokon masulka da mai ko sunna ko subhanahu wa ta'ala ga ko subhanahu wa ta'ala ga samuka bore gamara an ba ko bere gami matkid dir ko dandan nabiyan mai ko subhanahu wa ta'ala kon da annabi alaihi salatu wassalam matka man da kita farbe rena to ya dindeno hakika ba lokuto kan kafarai ibo gubul sa annabi ga ibo ta ha annabi woti igba ne mi ji han kutun zarera annabi alaihi salatu wassalam sino anda adukun ni yana ngiti irko ne qur'ana ra annabi ihami halaso da dai bu in yawo gudun no abu bandabo tabbat sun kulu kalamu bu yata ba wani manda igare yi taran kodo non na ko yarin tannicin nafi bore mi gana isi yisu bananta tarifai wandunka sijir kazar gidi annabi me kise itazali tarifai ya dum wonor gidi borsu banantai daga Abubakar Siddiq yan radiyallahu anhu Umar yan Uthman yan ya dum wonor kadalik sahabu jere wangare da sahabai kayan tangam dinge almani da sahabai kayan tangam dinge bira surati bere kayan hin sur kuma ganda annabi alaihi salatu wassalam sandaira da kan kamera kala ko fito da gune rayuwa annabi alaihi salatu wassalam ikise itazana tarihi ko kan wanda tarihi ya da molo gidi bore kayan ka sahabai banda ka tun mana tabi'i kayan il sahabai fonda gana da goriyan diyan kadalika idan don sahabi ikau sahabi ga in bai da margu kai sam kufin sahabi ga mu ful kufin mana annabi ga alayhi salatu wassalam alfaiki ma ce mai da bankon da zantai ga kurantai kai ka da milku addinati ne mu kice ta zare tarihi ko kan wanda tarihi sai yake sunan di ay al-hasan abubakar ay dir ko subhanahu wa ta'ala wari burkun kan ne ga kace tijira to ne da tiyarra irko subhanahu wa ta'ala min murgum nura irko min murgu jannatul firdausi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ini abu yun sababu agide da annabi alayhi salatu wassalam dunya ne ya katuma na ya hamyan be kafura Abubakar Siddiq ga mura kan mai da banda
wasu kula Abubakar Siddiq funga annabi ga matkan Aisha bangandi zama Aisha hakika annabi zuwa ino Abubakar Siddiq zuwa ino annabi wa kasin mono aga Abubakar Siddiq bai halma ki mustino ani annabi alaihi salatu wassalam Abubakar Siddiq wannan kan bina ga bano wasu kan akai na kan ke ko jingarandi abonin mu da jingarandi to zadin kai nan gon hakika ya tabbatar kai hini ga ya kalam kala to nan ka sun ko da jingarandi wani sai Umar ya mara mu da jingarandi to Aisha sun nuna hakika ai bai matkan Abubakar Siddiq alharu goda ro kaga han suka ba annabi alaihi salatu wassalam annabi mu gabe kan burkutino inga banda kan ga hagun da kilafa kan ga hagun da mana jingaran diyan kan ga hagun da jama'an diyan kan gi himbo suru kan ga adamai sara kubai annabi yamme banda kan sa Abubakar Siddiq wani sai annabi alaihi salatu wassalam ana Abubakar Siddiq to da ya fur jama'a ne kamar ganda sifo ne ga Abubakar ga kan a gaba annabi alaihi salatu wassalam wani sai haikul kan do Abubakar Siddiq haikul kan do annabi alaihi salatu wassalam hakika ga Abubakar Siddiq sa kullu ga gani gore wani sai haikul kan annabi ta muradu kadai ha ga ci Abubakar Siddiq sai da dai almanno ya da mono da shawara haifo da hanga tinai haikul kan no annabi alaihi salatu wassalam muradu ko aga to kadai kan irko ko dora ra ci Abubakar Siddiq hinara wani sai Abubakar Siddiq gamo adikban gamo dikman ne ka tumba na yalham yamberi wa kadalika nabin ya karra Abubakar Siddiq ko amon sai mu yadin kalanu minyana ibn Sa'd inda ibn al-Hakim yifalla da sanan ya hante ko ibn Shawiya ina Abubakar Siddiq hanfo inda sahafo kafin al-Harith ibn Kilda ne bari kan ne kan dishin wato gon waro dinwa lokto ki gon waro dinwa kul al-Harith kan da Abubakar gon waro wane hin Abubakar Siddiq annan khalifa ni kan bari kan waro ra wallahi waro ne a matsayin ma na ji loki da shi na ni da shi na jo mu sai mana jirfo ga hamira indin tabbat na jo wa sai tabukan girwi dai kullum mun rubu lokacin kana sanu ne ki Abubakar Siddiq ne kan ba kan waro hakai ko gitemo ibafu ne waro din wayan banda ni jirfo sahaba hi kutu banan tawo kulke ban munibu dai kullum wala man cikin mala karamuno amma cikin mala jere no kiko subhanahu wa ta'ala wali yayi bosu banan tem boddo zante ko subhanahu wa ta'ala gi wali ne na'am wannan sai Imam al-Hakim ay fil ko mala shu'ba ga ala hakika matan da yake don dunya wa kan tin mala windi gatante windi dokkorante windi kan hakika tin dabbe ko subhanahu wa ta'ala da windi no kan ina nabo bimana ila nabo inda madan nabi alaihi salatu wassalam ya da mono annabo khalifa kan ta Abubakar Siddiq mu da banni da ate ya dinga wala yake kan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu na jokan ma yahudi don dan annabi ya da mono da jin numano hakika ila Abubakar Siddiq ce na'am Aisha radiyallahu anha ane harsin tinaka Abubakar Siddiq a furin da ngara ane hande hala ti mala atinne hani Abubakar Siddiq bi kinyi mai atinno hani akafu mana ajmad al-akhir handora handimo yeni sallati hamme ci moto hal yeno nuna Abubakar Siddiq jantangi wal janta ka deno amma dai Abubakar Siddiq furzani ya kana sandi hal Abubakar Siddiq fatatarai kadai jingarin ne maga sai ka to mana jin goci ni gula ta bai haito kala tinni zaro ka Abubakar Siddiq nun nyanan katin mana jama'a al-akhir hando wala me hijira jiwo kin dihin zanta Abubakar Siddiq ko kun nyana gonda jiwo kin dihin za ibn Sa'd ay fil ko ibn abad dunya ga umma kul fil ko mana ba Sufyan ga hada safar ga ali lokacin kan Abubakar Siddiq furun da ngara sahabai in kirhabuka ikaka kunfa ikaga ga zanga bosan daga har mutum maso ine yin nan da khalifa na sanar da doktora ce ne ce kan ga goyar bori ga hamai ana ita hakika doktora din akaido aliguna ina ta matan doktora ne ce ana ita doktora hakika ne aiwo goykono haike ba ai ga goy haike ba alwato mu sahabi ko fam kan Abubakar Siddiq
asin doktor fo muradu ko ni tabbat nga buyu mo dina gobatu nga jelo na gobatu alwakidi akilla boko mana turkuga ale lokaci ka Abubakar Siddiq radiyallahu anhu zangadin sallah ga halmaci musa ana Abdurrahman bin Auf ce ana Abdurrahman bin Auf ce ai ba mai labarin da ifonon da Umar bin Khattab ce na ai go gunda sai dinno shawar no kai wace cin Abdurrahman bin Auf abu ma ta wa sun berera wakadalika abu sahab da zatira wani manna abu sahab mai girera sahabai kayan wato kan addina sun tun yake tangam igin hida kun te gudur kutu wani manna isforu ana Abdurrahman bin Auf ce ali Abdurrahman ce ai gaba mugune ce ikonon da Umar bin Khattab ce na na'am Abdurrahman ne Abubakar ce haikul kai ji Umar wala yanno haikul kai bai Umar hakika in Umar bai kusai ka tuna wani burhan tara wa kadalika da kokaro da baktara do hari san kai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu alayhi ba da yin gunuk sai ce wani ban kun hanne ce iko non diara Abdurrahman ne wallahi wa kai ji Abubakar sai Umar bin Khattab kinara hakika burbak tarantano matkan mun wondi wanda san kai ana ce ai gaban Usman bin Affan kai ce lokacin ka Usman ka على عثمان سيكون اليوم بالخطاب كينرا عثمان أبو بكر حقيقة نجيب سكابي كم سعي يادمون كذلك هيكون كم غارا حقيقة نجابي كم سعي قمني وكذلك نبكتري له هاي أما هيكدي حقيقة إلكو سبحانه وتعالى أي بيرا كان بيرندي كتر ما بيرا كتكون بيرندي كتر ما نعمل الخطاب كينرا حقيقة بيك عمر أول بندو abu wai tun sama na awon tarahara gomni kuku godiya ga tarahari awon fundora bo tun sama na ga mana awon tarahara yar mono ainan dira burku kan kai nan karamar kai tabbat borno kai ina da ga hamaci musu sai kai Abubakar Siddiq ayyuk sahaba ne ke kace ne Sa'id ibn Zaid da Asid ibn al-Hudayr al-Buri ko ne ce haiban kan amma kan gumana muhajirin wani mu jinfuyanno katun mana ansariya alike alayse yar mu kadalika yaktubu gurgu yanko katun muhajirin da ansari alayse hakika ai barum da yake iko na da Abubakar Siddiq Umar bin Khattab kinara sanka asidni wallahi ayo bera kiko ne beran da ra hakika bonno kan bisir kunni banda wadi manda biyar da haikun ko subhanahu wa ta'ala gidan da awu futumu haikun kan ko subhanahu wa ta'ala futandi ai tabbatan di kan a wani gundu a borkis mana ya mana bangan din wata ai kan go fundora a borkis ma ba hitu go jaga wani banda ai man di burkul kan ha gunni soni di banda kan ga gabu kan to mana Umar bin Khattab radiyallahu anhu lokacin kan Abubakar Siddiq son kai a shawara fattarai boye mahaikin Abubakar Siddiq go sahabiyan katun mana muhajirin ansari dattijan interkuka Abubakar Siddiq lo ya habuka ila morfoni Abubakar Siddiq si nin no gaba ka Umar khalifan ni ne ga sam kada rijini harban kan ne Umar bai ni ga alhalo bai kutun marwat kaga sannan ni wa kadalika nama kan bilagu wasu yadi mono ko bonno kan agwarga yadi mono kadalika un bitan da hamati wasu iko non gir ko jami tare ko na ha dalilo katin Umar da ma rabu rijini Abubakar Siddiq lokacin kan amma Qur'ani sanno jago kani azaka al-warabuna ala al-warati hakikin sanno kanici alai humurandi amma ai hujja kai bi subhanahu wa ta'ala hujjan da hakikin nur subhanahu wa ta'ala sanganiya ai ne yani ko hakika ai no kalifan di na al-ummara morkai di cikan abawara kulu sanno ini timane hujja ko subhanahu wa ta'ala ai gizi cikan Abubakar Umar bin Khattab hakika abawara kulu wani sai ai hujja ne kan yace kan ngene ko jami'in da ne ha yawan wani man kai wace tinganin kan sun nake fi sanno ne ma to nan di borku kan goni banda kan ga haukan man da kan sanno ma sanan ai hujja ne ya ai wai hujja mu wa tartinga mano wara kace ina son ka ne usidra ale Usman kin tin wanda ko Usman ke ka ale Usman sai ban mahantum fika letter ne ya kai ban mahantum a ga timu mala letter beri
kai ba bore mu tafawon fadal manan min kalmo ibmanan tilkopta alati ya mahanzum bismillahir rahmanir rahim wale o inati waka Abubakar Siddiq da alkawari ibn Abaku hafata a wana gore ban tanu dinyara azal fi tinar lahara ya ilmu kadalika a wana alkawari ban tane ya nan kan agoga alkawari san bu windira katunu dunyi windi kan to windi dokko to windi e bamate windi kan nane si windo da na ki ta farki imara ita farki mandi ya ilmu no bollaro ina daga na ki ta ku no chimi hayake we ma hantumi tira langine ya aina Umar bin Khattab radiyallahu anhu aina ta khalifa ay banda aran sahabi kun marganta aran mamati aran bon mati hakika ay man ko subhanahu wa ta'ala zamba mi sonira ay man ko subhanahu wa ta'ala zamba ay man ko diya zamba ay man al samtre zamba ay man ko loto nyimo wala tinara ya di mono ay man aran to wala tinara hakika ay ji tole ne ya hakunne tumul kadde gomni da dai a adilai wani to kai gici umar khattab ga ko kai da ga mona adil tarai wani manda wani to kai ba ga da dai malami mi safar mai a bar mai a fawo kan mai gabai to haikulu sai mun bo fo kulu a wani zuruba na gidare haikun ne mun gon mi sone raka de gomni ai sige bu bai ya da mono mo so bon bore kai mi te sonyen tiyan ida ko ban yin wala alwato ki yenge manange ni won manange won timpoido aha tuntira bana ta'ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wali manakin tirwani hantum aha ayaki amar ko ne mun gaba imkarabun kashi Usman kasha da samu imkarabun kutum mala babu ka sidika wan kasha lokto kan tampon ni kar ane Usman bin Affan ce fattan tirwani jaba kuljini bora ku gotare kai Usman fatan tirwani yani mu koyi mane bora kun maganta ne sai musabbatira ne ce lokacin ka Usman fatan tira aka kira sahaba gamra ana babaka siddiq sannoci ai kun kan gotira la wani manda ani tira ne ya bora kun musabbatira sai bora kun musabbat mana babaka siddiq sai domin kalistara san kai bora kun musabbat burkul sine kawai wanji bora kun wafa bora kun yadda bora kun kuje ina to kani mumul khattab kan khalifa imatin ne sai zonkai lokacin kina umar ce Abubakar Siddiq gwanin miji ne Abubakar Siddiq alwati al-yamar an kuna hanne al-yamar al-umar yamar kutun maskan wani khattab bilagu wasu yayi mun ko ne a sannan ni bayan ga umar Abubakar Siddiq al-umar yamar kutun wani alhali kan igaba din funa Abubakar bore ce hayanin afrun wani khattab ga mu rahmat musu sonke ale wani khattab sai sonke ni fatta ni ko fun son solara Abubakar Siddiq lokacin kan mutum ka fata anin kan balbarkan tai san malin kan musulman tai san mu agogin kon warai agogin kin warara ale ya ne ko hakika ni gode mita ai kunne mun bon mi sone raka de gombi wale man dai kunne tu bon nalum maga ka de mana bolen biyan tabbas da dai mole mi tuno kan atai da dai mi tuno kan tabbati ai kunne tu mura lumma ta ka de fitina wale man da ai won bere kan fatani akai bin mana mi sonera wani ce hakiki ko subhanahu wa ta'ala no misa ko kara bai kuzai aiwo ai kunne mate kadai ai won diyo ire ne durkutu wa kai gabai wa kan bangai tin ne cikin da wani ce ko subhanahu wa ta'ala hakika ai yi kisinan di katun mi mana borsu ban ta kai gana ne akan ayi da kan hakika babu rakurkan tindiya banda wani manda ai gizici ai gibinimo amti mana borsu banante amte mu wahanno kan Bakar amte wakan aga gumboriga nam da dai alilai hakiki wani to kai gaba wani banda in ko subhanahu wa ta'ala ibn wari namun amte wakan ga Bakar borete amte wakan bore gana amte wakan a gumni tamiga boremo nimi timma na bore kan Bakar ati wani mani bondu mati hakikin tamino wani manda wani sufta hamne gori kamara irko gon wari nim bolen di se woni jinfuna wani man nimi jinfuna sai mana khalifa kan sai mana khalifa rashidin rabul fu ai gon wari ko subhanahu wa ta'ala tarke mu ka goyi da baya goga hauzu
inge mo mi ta mana tar ken kan mo do ate tabbat Abubakar Siddiq wara kan ko ware dana Abubakar Siddiq ko ngara hal wani ra hakika awakal ko subhanahu wa ta'ala ga wakal yambeli kasun malami to be wani ka agaru matkan adingu mbodi ngo wakali sara matkan ateb mara tanda tanda da har ku zuriyan amma hino wa mashawar bukuga wani manna mun bokul diyan ceci ni non kai sara mun bondo hay kambo an san man tabbatan wal mun ba kun tabbati wani sai Mus'ab ngani Imam al-Hakim يقول لك عبد الله بن مسعود قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنا حكيت من يابو وكلكو بيري أن تجمع بنا أنا برهيزن أبو بكر الصديق لوكتو كان أنو الخليفة دي يعني مونو كذلك النبي موسى عليه الصلاة والسلام لوكتو كاكو مدينة وبريد كان النبي موسى عليه الصلاة والسلام كاكد ما نادي ورميغا أهنا نيسي كي يكون لي بابوسي إلا فانو لي بابوسي هي بابا alwarari kan hanyar da sai ai gaba masu mara gwaje zama bosu ban ta kan ga hundi musamman gwaje am te borno kan gabu kan wannan nane a ce ki masu gwaje ne gabu kun kan wannan nane ai kunna man dima bisara kan ga hagun wannan ai mana kunna man da bisara kan ni kan hakiki borno kan wannan gaba wannan nane kada har ka ba sai kan yan ibanga jinnon wanda sai gore da wakal ko ga ya mu kadalika yadda ima san mun yace mana gwaje وكذلك إني دبون كون كان أول حوزان موسى قرو إيمان النبي يوسف عليه الصلاة والسلام بافلي لوكتو كان أنينغا بركتنوها كان أكن يوسف كان يوسف ديك كندي أنينغا بركتنوتي أي وقت كويتشاون ما مسابيرندي نما نو زومبي هنو متاتي نكني هنو ko cewa rabu irma da ize biyan ya mu ka zan kirma mutabiran bi ina bo yin zo ne igogo da kan wakar ko ga halmaci mato kudin mara halin kayan misaba na samun bangai ce sintinade ni ji wani sai sintinade ni dawaga to Abubakar Siddiq radiyallahu anhu Abdullah ibn Mas'ud ana gobe mana burhin da wadda na'am Abubakar Siddiq makai ibn Asakir an kullu mana ya tare ibn Hamza daga a ne lokacin kan zanga tun da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu hakika atun akake jama'a kulji ne nan kan murakul ga fonde ane jama'a kul magantati har banda kan al'ummar khalifan di ane jama'a kul ta hakika alkolo ne ake sambu aran yadda da alkolo ne ake sambu murakul magantati ne yadda yana nan khalifa ina dan khalifa ta imma da yadda da alkolo kan sambu ne kan da yi ne hakika yadda da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ale tabbas irke dan bo fo kul kan da yake ka dai mu da khatab no lokacin kan sanu ne talan wida Ali mambai hakika ba ka siddiq wangan da sai kawul khatab in da kuma na khalifa kan ai su wala da sai an yi mana mu kan agabu da mu guraran gine Imam Ahmad ibn Hanbal ya wuce lin wani musnad da akwai Aisha radiyallahu anha Aisha ne lokacin ka Abubakar Siddiq radiyallahu anhu buya ya hadara ga aka kasaban da hande hada tinna hannu ale wurete hakika tinna hannu mun kuno ai gaba da dai tin hannu hun kun zaro aram sai gundi aram waske fi jimara tin wahani zama ai bai mu waske tin mara yan sino do ai gonda do to men muradu wal man tin no kan tin kan te ba har ke ga kan ai barak ba tin kuru zama annabi alayhi salatu wassalam aga tin biran da har mun ci musu wani ta tinni ai gaba tin ma tin hani ai wati tin wor kus fanta la ga dai mo tinni ai gabaran wati aram sigoro aram guje kai to nandi ai mo wati han sunu hamne aka saban mo irko subhanahu wa ta'ala ko dorora hande hanno Abubakar Siddiq min yana to Abubakar Siddiq gore al hal wani raka tun ma nan budan ara wani ce hakika ai bidiya har kan mama kendi katun mana wali tarai fa kadalika da suru dama ko nun ninya fantayan dama bolka sora matka go ko subhanahu wa ta'ala do al hal karra Abubakar Siddiq furu irga ba gore mi gana insha Allah idan gorara irin matka Abubakar Siddiq an dunya nan da haikan bakrandi wa kadalika haikan ra'ayi rahmiyan beligo insi yusuf banata tarifai wandunka yirkara ga janna be mikki sai tazne tarifai yani mono di bosu banate daga Abubakar Siddiq yan
ne mo kise ta zane tarihi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh